ban taɓa ganin wani daɗin da mutum zai ji ya hita daga hayyacinsa ba, sai maganarsa. Kowa ya san wannan. Da abin da nake nufi shine, zan iya baka wani labari wanda abin ya faru da shi ya bani. Suna zaune da matan shi, shikenan sai ana lissafin kayan daɗi. Sai ya ce shi a duniya bai taɓa gani abu mai daɗi kamar zuma ba. Ta ce mishi, babu abin da ya kai zuma daɗi. Ya ce wallahi duk duniya zuma ta hi daɗi. Sai ta ce to shi wannan shi ya gaya min labarin. Sai aka bari he da dare yayi, shikenan da ya zo suka fara kama juna kaza sai da tabbatar da ya fita hankalin, sai ta fita mata ajiye zuma a ƙasa, sai ta ɗauko zuma sai ta bashi, ta ce mishi to idan ga daɗi ga wanda ya fi daɗi, ai wanda ya fi daɗi shi ne za a yi. Sai ta miƙa mishi zuma. To irin wurin lokacin da ya fara faɗa, ta ce ai ba zai yiwu ba, kaza irin dai daga nan yana buɗe wuta sai dinga ba da haƙuri. Kasan nan ne ake duk inda girman mutum yake. Shi ya yi ɗanɗanon zuma. Tukuna ai zan kawo ka aka raba kalla. So da aka zo ya ta ba da haƙuri, sai ta ce mishi to yanzu bismillah irin da ya zo yana yi, da ta sa hannu ta sa mishi zuman a baki, furtsarwa ya shi da kai shi ba yake faɗa ba. To kaga wannan wata riwaya tana cewa siga ta dan same shi a cikin zuci, wa ke samun kasa cikin baki. to ka gani waye suna da yawa. Akwai wacce da jiba kuma ta ce mishi to shi sai dai fa yana lasan zuma. To tun yana sa, kuma ta ce yatsa ɗaya zai sa, tun yana sa yatsa ɗaya yana kai baki har ya koma sa hanci, har ya koma man ya ɗebo kawai ya shafa a kansa duka. Sai da aka gaba da ta ja shi ta kai shi biro kawai ya yi ya fita da gudu. To kaga kuwa, to wani abu ne za a kai ka harkar irin wannan, kaga abu ne mai wahala. Wato yadda zaka samu wanda ba sa son ka, haka zaka samu masu son ka. Yau ba sai aka yi gulma ta gaban ido na ba. Na je bank in dan yi complain na da wasu mata hada mai breastfeeding, ita bata samu wuri ba, sai na bata kujera na, ina daga tsaye gefen su, sai na ji sun kunna bidiyo, na ji irin muryata, na ce o ikon Allah, ji wata mai irin muryata. Can na ji irin maganganun da nake, na ce kai definitely wannan videos ina ne suke kallo. Ina ko jiwa na ga suna kallo na, sai na ji ɗaya daga gefen tana cewa ni dai ina son baiwa Allah na, tana burge ni, daga ganin ta ba za ta yi girman kai ba. Sai ita ma mai breastfeeding na ji ta ce ai kamar kin shiga raina, ni ma wallahi tana burge ni, ga ta she is very simple, da ganin ta ba za ta yi girman kai ba. Kun gani nan cikin face mask sai blushing nike yi, na ce wato yadda zaka samu wanda za su zage ka, haka zaka samu masu yabanka. Ni da ban ce musu kala ba, na gama abin da nake cikin banki na basu nan, na fita na basu nan suna ta admiring dina. Baka labari, wani ne ya zo ranan nan, raban shi da matar tun da ta haihu ga ɗa yanzu watan shi 6. Na rantse da Allah a ranar na ce to yi mai kaza ta buɗe kyamara, ya buɗe kyamara, ina gaya mai tana yi, ina gaya mata tana yi. Don Allah ban samu lada ba a nan bangaren? In samu yanzu tsaya in yi wani magana guda da yadda kika ce mai in yi shiru in ki magana, to ni ma ki bani dama ki shiru sai in yi magana. To yanzu menene amfanin a doko mutum a ce mishi ya bude gabansa a kalla? Menene amfanin haka? Amfaninsa kake so in baka amsa? Na farko arewa auren mu yana mutuwa. Yanzu kai yanzu tsaya. Ba a san me mace za ka